had even appointed me as the Controller General of Customs. Idan ya zamanto wane ne wakili sai mu sani. Da wakilin ango mai girma gwamnan jihar Katsina. Barkanku da zuwa AA Week, tashar ku ta mako-mako da za ku riga kallon ayyukan kowace rana tare da tsarin rayuwar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wazirin Adamawa. A kashin wannan mako ya kunshi wasu ayyukan wazirin Adamawa ne na ranar 24 zuwa 30 ga watan Janairun shekara ta 2022. A ranar Litinin ɗin 24 da talatar 25 ga watan Janairu, mai girma wazirin Adamawa ya karbi wasu baƙi ne a ofishinsa inda aka tattauna wasu batutuwa. Alaƙata da Babangida ta fara ne tun wajajen farko-farkon 1970. A Larabar 26 ga wata, mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa ya halarci sallar jana'izar tsohon shugaban hukumar yaƙi da fasakori Alhaji Hamman Bello Kojole. Ranar Alhamis ɗin 27 kuma, mai girma wazirin Adamawa ya karbi wasu baƙi ne a ofishinsa. A ranar Juma'ar 28, mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa ya halarci sallar Juma'a ne kamar kowace Juma'a, sannan ya halarci wajen ɗaurin auren ɗa ga Alhaji Dahiru Mangal a babban masallacin Maitama da ke birnin Abuja. A Lahadin 30 ga wata kuma, mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya karbi bakuncin wasu kungiyoyin magoya baya ne da suka hada da kungiyar Atiku Associate da kuma kungiyar Atiku Arewa Reporters da suka ziyarce shi. Daga nan ne a wannan rana sai mai girma wazirin Adamawa ya tafi zuwa birnin Yola, inda ya halarci addu'ar uku ta marigayi tsohon shugaban hukumar yaƙi da fasakori Alhaji Hamman Bello da ya kasance babban abokinsa tun na ƙuruciya. Addu'ar ta gudana ne a ranar Asabar ɗin 29 ga watan Janairun shekara ta 2022. A wannan rana ne sai mai girma tsohon mataimakin shugaban kasa wazirin Adamawa ya dawo birnin Abuja, inda ya huta a ranar Lahadi. To jama'a, wannan shine karshen AA Week din. Sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta na kungiyar Atiku My President Sport Organization AMSO da kuma na Alhaji Atiku Abubakar domin ci gaba da samun waɗannan shirye-shirye. Mun gode.